to dishe a dawo lafiya mu je zuwa mu je zuwa dishe bude mu ya da lafiya aha da Allah jama'a ta fa musu da Allah Yeah, you got that yummy, yummy, yummy. Yeah, you got that OG, Bobby, Josh, hey, OG, Bobby, Josh, OG, Bobby, Josh, OG, Bobby, Josh, hey. Outbreak, wipe them out, top of truck, bust them in the house, say, niggas sweeter than a pound cake, eyes in the jam, we are real queens. da Allah jama'a ba ka nan dan sarata dole za ku ba mu hanyar you go. Now so you dey open your legs for yakata for any man. You don't know say that they use pants buy bell. That's it. Pretty boy. Tell me how Hausance wato ba duk inda kin je kina ta talewa kina ta warewa ba kya kyalewa to bari giya miki akwai kanjamo Allah da kan benci a sassauka a zauna da Allah da kan benci da da kan benci da Allah ku sauka da mata da Allah ku sauka wanda za mu dinga ci gaba da gudanar da ayyuka da kun lokaci yayi dan da lokaci kan sallata inda ya wuce sai da ranku ina balaraba ina dan mali